haradu Allah ki shanya mamu wayan nan ba zan asa wayan nan ba ki shanya mamu ba ki sama wallahi ciniki ƙarya ne ba ruwa da ciniki ƙarya ne ke mashushiya ne kai fulani ne ciniki ba ƙarya wallahi amma alaikum assalam me wannan mashushiya ne ina ga ya miki menene ya shushe mu haradu Allah bai ki saba wallahi ba ki saba ciniki ƙarya ne malam me ruwanka ba haka ake ba me ya faru kina ji na ina jin ya shirma mu da waya na je gida za mu kira shan baushi na sa wannan waya din zai kira sai ana mu tura shi a cikin waya na sa kuɗi na kira ana mu tura shi na je wajen mai gyara shi mamu wai container din ya lalace shi ne da shi ya shirya mu da ya sai ka gwada masa na gwada mai mana to aka samu haka ni da ya shanya mamu ya shushe mu ne wallahi ina zuwa mala abin da nake so da ka yi haƙuri ka san fulani na rikici gare su haradu Allah ka san da Ali shi yana tsaman nan dale shi ka yi haƙuri nawa ka sayar mai da waya 5,000 na sai mai yi haƙuri a raba asara ka yi haƙuri a raba ku raba asara ka riƙe wayanka ka ba shi 2,500 Modibo ka yi haƙuri haradu Allah shi ne mu wannan wallahi yi haƙuri za a raba asara ne zai baka 2,500 ka yi haƙuri in an shiga ba a fita ka yi haƙuri na shiga ina ne na shiga waya ka shiga cikin jagwal ai ba a fita an shiga jagwal ne haka din kenan ko malam ciniki ba ƙarya ne ka yi haƙuri ai ciniki ba ƙarya da ka ki shushe mu ba yi haƙuri a raba da Allah wannan ba platinan na san shi tun a riga mun zauna tare da shi ya yarda ni ya bani amana to yanzu da na taho sai na gan shi ya sai waya a hannun yan jagwal ana ta rigima na je dai aka sasanta muka kashe rikici saboda haka da Allah ina son a bashi waya ne ingantacciya irin nasu na fulani ka san gurin su ba wuta wanda zai dade ya sati 2 bai caji ba yawa ai muna da wayoyin sa yawa alhamdulillah yawa alhaji kaga wannan dubban fulatani da ganshi bai da wannan wayan ba fulatani Allah sarki ne wannan sai yi sati 3 sati 4 alhamdulillah ai wannan shine burin manoma shine alhamdulillah aka ga wayan da nake nema kenan dama nan ne dare nan nike zuwa sai duk wanda zan kawo nan nike kawo shi daga yau ka daina faɗa da masu wayoyi insha Allah ai na ga ya maki tu duruga mu mana za zo su sai waya alhamdulillah haradu Allah na sai waya mai kyau yanzu nan duka shi na ga maki akwai kwali din akwai shaji din har akwai wani walwal phone ne ko menene na shi mashi na kunnin nan duka yana shi da lamori wallahi yanzu na shi haji waya yayi yawa yanzu sai shaida ko sai kudi yawa an gama to yanzu da kaga guri ka dai rike guri ko ai wannan duk wani fulanin mun zai zo yawa za ka zo da Allah ka zo mun da rakuda ka damu damuwa duka na kawo maki yawa hai ala wallahi na gode sosai na gode ya ai nan za ka na gode